shi kansa tarbiyya ɗin da za ka ba wa yaro. Tunda yanzu abin da yake faruwa a society ɗin namu za ka ga cewar baba zai ce wa yaro ga abin da nake so, kwarai da gaske, shi kuma ya bijire. To duk wannan kaga tun daga gida ake barin wannan karan. Na farko idan har ya kasance uba shi ma ya yi wa nasa uban biyayya, to duk abin da zai sa ɗansa to za ka ga zai bi shi, ya bi shi kwarai da gaske. Idan kuwa bai wa nasa baban biyayya ba, to shi ma ɗansa ba zai bi shi ba. So saboda haka lalle ne ya kamata uba ya kasance shi ma mai biyayya. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. KTV3 tafarkin rayuwa.